bayani akan hanya guda biyu yadda za ka yi ka dakatar da auto renewal ɗin data ɗinka na MTN. Wani zubin ka sai data ba hali ya ƙare, inda ya ƙare sai ga amma auto renewal an taɓa ma kuɗi an ƙara sai ma ita. Hanya na farko shine za ka shiga cikin dial pad ɗinka. Idan ka shiga cikin dial pad ɗinka sai ka danna star 312. Idan ka danna star 312 sai ka yi dialing akan MTN ɗinka. Idan ya buɗe sai ka shiga number one inda aka sa data plan ɗin nan. Idan ka shiga number one ya buɗo maka ga sanan option gabaki ɗaya sai ka duba inda aka sa next ɗin nan 99 kenan sai ka shiga. Idan ka shiga sai ka shiga number 11 na farko ɗin nan kenan. Idan ka shiga number 11 ɗin nan ya buɗe maka to gashi nan number 3 za ka shiga sai kai cancel ɗin auto renewal ɗinka duka. In kuma ka saita ma wani ne kamar tsoho ne ko wani abu wanda shi bai iya siyan data ba ka sai mai kana tura mai kuɗi kaza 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 to baka so ka cire mai duka option ɗin, baka so ka cancel auto renewal ɗin duka in yana siyan mai wani data ne ko wani daban sai ka shiga number 2. Idan ka shiga number 2 kai da kanka za ka cire duk wani data da baka so. Hanya na farko kenan da ake bi a dakatar da auto renewal na data wanda mutum inda kuɗi datan shi ya ƙare zai rika sai mashi. Hanya na biyu kuma shine za ka je Play Store. Idan ka je Play Store akwai wani application da ake ce mai My MTN app. Mutane da yawa suna amfani da shi gashi nan. Ana ce mai My MTN app. Za ka yi downloading ɗin shi. Idan ka yi downloading ɗin shi zai baka open. To da yake ni ina da wanda nayi downloading gashi yana ce min update. Zai baka open idan ka yi open ɗin shi ya buɗe. Idan ka yi open ɗin shi ya buɗe misali za ka ga wani guri a kan shi da aka ɗan sa alamun wasu ƙwai-ƙwai. Idan ya buɗe ga wani guri nan ƙasa da aka sa alamun ƙwai sai ka taɓa shi wannan yellow ɗin nan. Idan ka taɓa shi ga wani guri da aka ce manage subscription sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa da aka sa manage subscription ɗin nan to ga wani guri da aka sa auto renewal. Gashi misali yana on ne sai ka yi open ɗin shi kai da kanka. Yawwa haka ake. Allah ya taimake mu.